Sunana Zina Ibrahim, kuma ina daga cikin almajiran malam wanda suke wannan harka din. Anyway, to alhamdulillah, mutum farko da aka fara wannan kira din, malam ya nuna mana cewa addini din dole ana tafiya ne da maza da mata. Don haka tun farko shi yayi encouraging din mu, in banda haka nan da can ba san. In fact, ma yana daga cikin abin da suka yi ta sukan malam da shi daga farko da ya fara wannan kira din, suna cewa to wani addini ne har da mata. Mata an san su suna zuwa kasuwa, suna zuwa gidan biki, suna zuwa